Duba sama ke ga tana da haske, zuciya ta san kiran yanake. A soyin ba ke garan da sake, mun zamo kamar tsaba da wake. Soyayya, soyayya. Kama na rage da aso maza ja da ka bani bayani akan menene so. Hakikanin soyayya, hakikanin so, hakikanin soyayya ke na riga. Hakikanin soyayya, hakikanin so, hakikanin soyayya kai na riga. Rayuwar cikin soyayya ke ka zamsila, ke ka zam ni'ima a garin na kira ki da fitila. Ashe so jini ke biya laitar shi da salsala. Na haukace cikin ƙaunarki, burin ido. Mafarkin kowace amarya a wannan zamanin shine a kawo mata lefe na gani na faɗa wanda zai bata kwarjini a ranar bikinta. Idan har lefen naki baya ɗauke da zafafan sarƙoƙi, abun hannu da ɗan kunne na tashin kai, to tabbas wannan lefen naki zai rasa armashinsa. Yanzu tambayar anan ita ce, a ina ake samun kayan ado na kecereni da ake tsola idan makiya? Amsar ɗaya ce, a kamfaninmu na Modish Jewelry Limited. Muna da kayan ado na zamani da suka hada da stones kamar zirconia, kun gan su ga su nan, da kuma gold plated wato tsoman gwal, su ma ga su nan zafafa na kece raini. A matsayinki na amarya da kike so ki kece raini, kada ki yi sake a miki sagegeduwa. Ki tabbatar kamfanin Modish Jewelry Limited aka zo aka yi miki haɗin kayan lefanki. Kuma ƙawayen amarya da sauran 'yan uwa da abokan arzikin amarya ba a bar ku a baya ba. Ku zo Modish mu fitar da ku kunya. A ko'ina kuke za ku iya siyan kayan mu aika muku har gida. Ta wannan lambar waya ku yi magana kawai ta WhatsApp. Ita ce 080 6161 4940, ko kuma ku yi mana DM ta Instagram ko kuma TikTok @Modish Jewelry Ltd. Muna nan a garin Kano, kasuwar Sabon Gari, Block L, 1 by line, shop number L341. Sai kun zo. Yawwa, ya batun drinks. Pop drinks muke so. Pop drinks wanne? Ni na son pop. Ni kuma pop cola nake so ka kama. A kama pop orange. Ni kuma zaɓi na shine Pop Jamma. Yawwa. Mai maga. Alhaji, dole ku ce da ni pop drinks kuke so. Iyalai masu son pop drinks, lallai ba shakka. Pop drink shi ne zaɓo. Don haka, kuma ya zama zaɓo. Don't let stress get you. Try this. New Nova soap crafted by Mahmuda Products. Bathe with Nova every day to feel most fabulous. Try Nova and feel the difference. Experience a luxurious bath with Nova soap.
smoother, younger, and healthier. Enjoy the nourished smell of Nova. Nova for everyone. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Sani da zuwa. An kwatanto min nan ne an ce duk garin nan ba ku da inda ya fi nan inda ya fannin wanki. Wannan haka yake. Ayya! Hajiya mu ma wannan ita ce matsalar da muke fama da ita musamman mu masu laundry. Inda ci hauka irin wannan ya tafi ni sai ya ki fita. Kullum matsalar da muke fama da ita ce nan wallahi hajiya. Kash yanzu ya zan yi. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Na bi tattaunawa da kuke. Na zo muku da maganin matsalar ku insha Allah. Wannan shine garin sabulun Too Clean Classic. Shine mafita. Za ku iya wanke kowane kalar kaya da shi. Yana fitar da kowane irin datti sannan baya koɗar da tufafi. Ga ƙamshi kuma sannan baya zafi balle ya fasa maka hannu. Ba ma iya mu kaɗai masu laundry ba, hatta ku masu gidaje wannan shi ne mafita. Godiya ga garin sabulun Too Clean Classic, siyan nagari mai da kuɗi da. Allah bai babu wata hujja kuma kama da muka samu dangane da wannan gawar. Ke shi zuwa asibiti. Okay, sir. Kuma su da gani za su cike ko? Okay, sir. Mun zo a madadin hukumar 'yan sanda na jiha. Muna yi miki ta'aziyya da jajantawa akan rashin mijinki. Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya gafarta masa. Amin, na gode. Muna so ki taimake mu kan binciken da muke kai. Insha Allah, ba damuwa. Ina so ki tuna lokacin rabuwa da mijinki na ƙarshe. Ya fita kamar yadda ya saba fita kullum. Misalin karfe 8:30 na safe. Baya wuce karfe 6 zuwa 7 na yamma bai dawo ba. Amma jiya bai dawo da wuri ba. Mun yi waya da shi karfe 5 na yamma. Ya ce min ba sai dawo ba da wuri. Na dawo lokacin ma na riga na yi barci. Cikin barcin ne na ji kamar muryarsa a falo. Sai na leko, na ga shi suna ta takaddama da amininsa. Wannan shi ne ganina da shi na ƙarshe. Na yi ta jiran dawowansa, amma bai dawo ba. Na ta kiran wayansa, shi ma bai ɗauka ba. Sai labarin tsintar gawarsa da aka yi a bakin titi. Da na waye gari da shi da safen nan. Fatima, ki yi haƙuri. Kin ji? Insha Allahu, hukumar 'yan sanda za ta yi ƙoƙari. Za ta yi ƙoƙarin binciken gano wanda yake da hannu a mutuwar marigayi. Ki yi haƙuri, kin ji? Ki masa addu'a. Allah ya gafarta miki.
za mu ci gaba da amfani da matakan da doka ta tanada. Mu yi bincike. Mun gode. Mafarkin kowace amarya a wannan zamanin shine a kawo mata lefe na gani na faɗa wanda zai bata kwarjini a ranar bikinta. Idan har lefen naki baya ɗauke da zafafan sarƙoƙi, abun hannu da ɗan kunne na tashin kai, to tabbas wannan lefen naki zai rasa armashinsa. Yanzu tambayar anan ita ce, a ina ake samun kayan ado na kecereni da ake tsola idan makiya? Amsar ɗaya ce, a kamfaninmu na Modish Jewelry Limited. Muna da kayan ado na zamani da suka hada da stones kamar zirconia, kun gan su gasu nan, da kuma gold plated wato tsoman gwal, su ma gasu nan zafafa na kece raini. A matsayinki na amarya da kike so ki kece raini, kada ki yi sake a miki sage geduwa. Ki tabbatar kamfanin Modish Jewelry Limited aka zo aka yi miki haɗin kayan lefanki. Kuma ƙawayen amarya da sauran 'yan uwa da abokan arzikin amarya ba a bar ku a baya ba. Ku zo Modish mu fitar da ku kunya. A ko'ina kuke za ku iya siyan kayan mu aika muku har gida. Ta wannan lambar waya ku yi magana kawai ta WhatsApp. Ita ce 080 61 61 4940 ko kuma ku yi mana DM ta Instagram ko kuma TikTok @Modish Jewelry Ltd. Muna nan a garin Kano, kasuwar Sabon Gari, Block L, 1 by line, shop number L341. Sai kun zo. Yawwa, ya batun drinks. Pop drinks muke so. Pop drinks wanne? Ni na son pop. Ni kuma pop cola nake so ka kama. A kama pop orange. Ni kuma zaɓi na shine pop jamma. Yawwa. Mai maga. Alhaji, dole ku ce da ni pop drinks kuke so. Iyalai masu son pop drinks, lallai ba shakka. Pop drink shine zaɓin. Don haka kuma ya zama zaɓin. Don't let stress get you. Try this. New Nova soap crafted by Mahmuda Products. Bathe with Nova every day to feel most fabulous. Try Nova and feel the difference. Experience a luxurious bath with Nova soap. Smoother, younger, and healthier. Enjoy the nourished smell of Nova. Nova for everyone. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Sani da zuwa. An kwatanto min nan ne an ce duk garin nan baku da inda ya fi nan inda ya fannin wanki. Wannan haka yake. Ayya! Hajiya mu ma wannan ita ce matsalar da muke fama da ita, musamman mu masu laundry. Inda ta hauka irin wannan ya tafi ni sai ya ki fita. Kullum matsalar da muke fama da ita ce nan wallahi hajiya. Kash, yanzu ya zan yi. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Na duk tattaunawar da kuke. Na zo muku da maganin matsalar ku insha Allah. Wannan shi ne garin sabulun Too Clean Classic. Shi ne mafita. Za ku iya wanke kowane kalar kaya da shi. Yana fitar da kowane irin datti sannan baya koɗar da tufafi. Ga ƙamshi kuma sannan baya zafi balle ya fasa maka hannu. Kai ba ma iya mu kaɗai masu laundry ba, hatta ku masu gidaje wannan shi ne mafita. Godiya da garin sabulun Too Clean Classic, siyan nagari mai da kuɗi da.
Allah ya taimaki Hajjaju. A'a, muryar wani kaji lafa. Sadiq. Oyoyo yan makaranta, san da zuwa. Kai, sannu. Ya karatun? Karatu alhamdulillah. To Allah ubangiji wannan jarwa Allah ba ku sa'a. Allah ya sa ku fito da babban rabo. Amin Hajjaju. An shafa maka karatu. Wai ya labarin Yusuf ko ina zuwa ne. Wai Yusuf, ai Yusuf ga muka ganin sa sai an cike form. Ai Yusuf in kana son ganin shi sai dai ka je shagon shi ka same shi. Okay to ba matsala insha Allah zan ji. Oh, kai sa amma yanzu nan aka dawo da wutan nepa. Sai mu shiga ci ka je ka huta ka sha AC. Taho. Suki saka zuci damuwa. Hakikanin suki saka zuci dimuwa. Hakikanin suki sa zuciya zafatu. Ina so zan miki wata tambaya. Amma kafin ina so ki rufe idanki. Al'ajabinsa so yana da yawa mun sani. Sadiq, me yasa ka dawo ba ka sanar da ni ba? Yaushe ka dawo? Nura. Dama ka san shi? Mafarkin kowace amarya a wannan zamanin shine a kawo mata lefe na gani na faɗa wanda zai bata kwarjini a ranar bikinta. Idan har lefen naki baya ɗauke da zafafan sarƙoƙi, abun hannu da ɗan kunne na tashin kai, to tabbas wannan lefen naki zai rasa armashinsa. Yanzu tambayar a nan ita ce, a ina ake samun kayan ado na kecereni da ake tsola idan makiya? Amsar ɗaya ce, a kamfaninmu na Modish Jewelry Limited. Muna da kayan ado na zamani da suka hada da stones kamar zirconia, kun gan su ga sunan, da kuma gold plated wato tsoman gwal, su ma ga sunan zafafa na kece raini. A matsayinki na amarya da kike so ki kece raini, kada ki yi sake a miki sagegeduwa. Ki tabbatar kamfanin Modish Jewelry Limited aka zo aka yi miki haɗin kayan lefanki. Kuma ƙawayen amarya da sauran 'yan uwa da abokan arzikin amarya ba a bar ku a baya ba. Ku zo Modish mu fitar da ku kunya. A ko'ina kuke za ku iya siyan kayan mu aika muku har gida. Ta wannan lambar waya ku yi magana kawai ta WhatsApp. Ita ce 080 6161 4940 ko kuma ku yi mana DM ta Instagram ko kuma TikTok @Modish Jewelry Ltd. Muna nan a garin Kano, kasuwar Sabon Gari, Block L, 1 by line, shop number L341. Sai kun zo. Yawwa, ya batun drinks. Pop drinks muke so. Pop drinks wanne? To ni ina son pop. Ni kuma pop cola nake so ka kama. A kama pop orange. Ni kuma zaɓi na shine pop jamma. Yawwa. Mai maga. Alhaji, dole ku ce da ni pop drinks kuke so. Iyalai masu son pop drinks, lallai ba shakka. Pop drink shine zaɓin. Don haka kuma ya zama zaɓin. Don't let stress get you. Try this. New Nova soap crafted by Mahmuda Products. Bathe with Nova every day to feel most fabulous. Try Nova and feel the difference. Experience a luxurious bath with Nova soap. Smoother, younger, and healthier. Enjoy the nourished smell of Nova. Nova for everyone.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. San da zuwa. An kwatanto min nan ne an ce duk garin nan ba ku da inda yafi nan inda fannin wanki. Wannan haka yake. Ayya! Hajiya mu ma wannan ita ce matsalar da muke fama da ita musamman mu masu laundry. Inda ta hauka irin wannan ya tafi ni sai ki fita kullum matsalar da muke fama da ita ce nan wallahi hajiya. Kash yanzu ya zan yi. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Na bi tattaunawar da kuke. Na zo muku da maganin matsalar ku insha Allah. Wannan shine garin sabulun Too Clean Classic. Shine mafita. Za ku iya wanke kowane kalar kaya da shi. Yana fitar da kowane irin datti sannan baya kodar da tufafi. Ga kamshi kuma sannan baya zafi balle ya fasa maka hannu. Ba ma iya mu kadai masu laundry ba, hatta ku masu gidaje wannan shine mafita. Godiya ga garin sabulun Too Clean Classic, siyan nagari mai da kuɗi da. A soyin ba ke garan da sake, mun zamo kamar tsaba da wake. Soyayya, soyayya. Kama na rike da aso maza ja da ka bani bayani akan menene so. Hakikanin soyayya, hakikanin so, hakikanin soyayya ke na rika. Hakikanin soyayya, hakikanin so. Soyayya kai na riga. Rayuwar cikin soyayya ke ka zamsila, ke ka zam ni'ima a garin na kira ki da fitila. Ashe so jini ke biya laitar shi da salsala. Na haukace ciki